can Kaduna kuma ran wannan zamu je ran Juma'a. Ya, ai Juma'a yanzu ka mutu da ubanka. Me yasa ku je makarantar ba? Tsaya. Kai, me yasa ku je makarantar ba? Me yasa wannan ne daman ni wallahi da ban san ma unguwan nan ba na ran. Wa ya tsallako da kai to? Kaga wannan ba ya tsallako da datewa da tarewa. Kullum sai ya bani labari wai ya muga wai sun riga mu tarewa an unguwan mu duk wai an riga ko ka faɗi gaskiya ko ka faɗi gaskiya Allah idan na faɗi gaskiya za ku tsale ka faɗi gaskiya na rantsi girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya fara dauko ta na rantsi da Allah ya ce ya dauko ta ani an yaga ya faɗa ya ce an dauko da ita kai da aka dauko ta me kai mata ni shi ya fara da mutu wando sai ni ma na kaga na dauke ta kaga na dauke ta ni na mayar muta da waye ce da aka kashe ta a shake ta wannan ne yace kaga tana zubowa tana da ta wani guri to ba je ka yi mun ruwa ya gaji ina hau da ita shine ya cire mata wando wai don kai ta kuka ta kama ta yi mata haka ya rufe mata fuska inna lillahi wa wani ihun na ji na hau ai inna lillahi wa inna to ko me ya kawo ka na ku da kuka tafi makaranta ga tsallake ta me ya kawo ka na ku duka Allahu yau da wulaina ka gani a cikin gidan mu idan na taba cire wa yarinya wando da annabi a cikin gidan mu dan yara su ba wani zuwa gidanku da za a yi za a ƙara zona wai Allah wai annabi ku jale ni dan yara sai ka faɗi gaskiya zauna ka Allah zan ne shi kai aka yanka